Masu sauraro barkamu da hantsi. To a cikin shirin za a ji cewa shugabannin kasashen nahiyar Turai za su gudanar da taron gaggawa a Brussels domin tattauna makomarsu da tsaro. Shugaba Trump ya umarci Hamas ta gaggauta sakin kaf sauran Isra'ilawan da take rike da su a Gaza tare da barazanar cewa za ta ɗanɗana kudar ta muddin ta bijire. A Najeriya gamayyar ƙungiyoyi masu bukata ta musamman sun yi korafi kan jan kafar da hukumomin jihar Kano ke yi wajen aiwatar da dokar kafa hukumar da za ta kula da haƙoƙinsu. Duk da cewa mu ba masana doka ba ne, amma lauyoyinmu sun duba wannan doka sun gane cewa dokar ba wadda yake da daman ya taba ta tunda har wani tsohon gwamna ya sa mata hannu. To har sai dokan ya fara aiki na tsawon shekara 2 ko kuma shekara 5. Har wa yau a Najeriya yayin da masu sayan dala suna ajiyewa domin riba ke fargabar asara, 'yan canji sun ce suna farin cikin farfadowar darajar naira. Idan dala ta tashi naira ta yi ƙasa mu kusan asara muke, ba ma samun wata riba, so ba ma son a ce dala tana appreciate, samun daraja wurin dala a wurin mu muke kwana a cikin asara muke, wallahi mu murna muke idan ta faɗi ƙasa. Za kuma a ji sharhin masana kan yunkurin kungiyar raya tattalin arzikin kasashen yammacin Afirka wato ECOWAS na kaddamar da kuɗin bai ɗaya. Amma duka sai bayan kun sha cikakkun labaran duniya. Sunana Umai Masana Abdulmomin. Shugabannin kasashen nahiyar Turai za su gudanar da taron gaggawa a Brussels domin tattauna makomarsu da tsaro. Sannan za su duba hanyoyin taimakawa Ukraine bayan shugaba Donald Trump ya janye taimakon soji da bayanan sirri da Amurka ke baiwa Kiev. Shugaba Zelensky na Ukraine zai halarci taron. Wannan na zuwa ne bayan shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya gargaɗi cewa Rasha na neman zamewa Faransa da sauran ƙasashen Turai ƙarfen ƙafa, kuma ya zama dole su ɗau matakai domin kare kansu da tsaro domin rage dogaro da Amurka. He's trying to sensitize the French people to the need Wakilin for BBC ya ce yana ƙoƙarin wayar da kan 'yan ƙasarsa domin ƙara yawan kuɗaɗen da ake kashewa a fannin tsaro, ƙara kuɗaɗen haraji da kuma tabbatar da zaman lafiya a nahiyar Turai baki ɗaya, musamman a wannan lokaci da suke shirin gudanar da babban taro kan tsaron nahiyar. Jami'ai a Ukraine sun ce mutane 2 sun mutu a wani harin makami mai linzami da Rasha ta kai kan wani otal a birnin Kryvyi, mahaifar shugaba Zelensky. Akwai kuma mutane 29 da aka jikkata. Masu aikin ceto na kokarin zakulo masu sauran numfashi a baraguzan gine-gine. Wannan hari na zuwa ne sa'o'i bayan Amurka ta tabbatar da cewa ta daina musayar bayanan sirri da Ukraine, wanda hakan zai kasance kalubale matuƙa ga Ukraine wajen iya dakile har-harar Rasha. Many of Mr. Trump's Republicans see his hard line. Wakilin BBC ya ce 'yan Republican da dama na ganin Trump na ɗaukan waɗannan matakai ne masu tsauri domin Turai ta koyi riƙe kanta. Shugaba Trump ya umarci Hamas ta gaggauta sakin kaf sauran Isra'ilawan da take rike da su a Gaza tare da barazanar cewa za ta ɗanɗana kudar ta muddin ta bijire. Ya kuma yi kira ga shugabannin Hamas su fice daga yankunan Falasɗinawa. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, shugaban na Amurka ya yi gargaɗin al'ummar ya gargaɗi al'ummar Gaza cewa za su rasa rayukansu muddin aka ci gaba da amfani da su wajen rike Isra'ilawa a yankin. A senior Hamas official has told the BBC two Wakilin direct BBC ya ce meetings. wani jigo a Hamas ya shaida BBC cewa an tattauna kai tsaye har sau 2 tsakanin wakilan fadar White House ta Amurka da jagororin Hamas a Qatar kan sakin sauran mutanen Isra'ilan da ake rike da su. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Koriya ta Arewa ta dakatar da shiga kasar ta yawon bude ido, matakin da ke zuwa kasar mako 2 da amincewar rukuni na farko na baki shiga kasar ta daga ketare a karon farko bayan shekaru 5. Kamfanonin da suka shirya mutane tafiya zuwa birnin Resen da ke arewa maso gabashin kasar kusa da iyakar China an shaida musu cewa an soke shigar mutanen kasar zuwa nan gaba. Gwamnatin Pyongyang dai bata bayyana dalilanta na daukan wannan mataki ba. Jami'an kwana-kwana na kokarin shawo kan wata gobara da ke ci yau kwana 3 a birnin Peru wato Lima. Gobarar ta tashi ne a wani rumbun ajiya mara izini, daga bisani kuma ta yadu zuwa gine-ginen da ke makwabtaka tare da tafka mummunan barna. Babu dai rahoton rasa rayuka, amma mutane da dama sun rasa gidajensu. Ana amfani da manyan motoci wajen kai ruwa yankin da gobarar ke ci saboda karancin ruwa da ake fama da shi. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla sai kuma rahotanni.
Shugaba Trump ya buƙaci Hamas ta gaggauta sakin dukkanin mutanen da ke garkuwa da su a Gaza, inda ya barazana cewa za ta ɗanɗana kudarta idan har ba ta saki sauran mutanen ba. Ya kuma kira ga Hamas ta fice daga yankunan Falasɗinawa tare da yin gargaɗi ga al'ummar Gaza cewa za su fuskanci mutuwa idan har ba a saki mutanen da Hamas ke tsare da su ba. Ga Auwal Ahmad Janyau da ƙarin bayani. Trump ya yi gargaɗin ne ga Hamas a saƙon da ya wallafa a kafarsa ta sada zumunta, inda ya ce zai sa Isra'ila ta kammala aikin da ta soma wajen kakkaɓe Hamas. Gargaɗin na Trump na zuwa ne yayin da fadar White House ta tabbatar da cewa tana tattaunawa da Hamas domin sakin mutanen da ƙungiyar ke tsare da su. Ya ce Hamas za ta ɗanɗana kuɗarta idan har ba ta saki sauran waɗanda take tsare da su ba, amma ba tare da ya bayyana irin taimakon da zai ba Isra'ila ba. An ɗauki dai lokaci Amurka na kaucewa tattaunawa da Hamas, musamman ƙarƙashin manufofin ƙasashen wajenta na kaucewa tattaunawa da ƙungiyar da Amurka ta ayyana ta 'yan ta'adda. Trump kuma ya gargaɗi ga shugabannin Hamas su fice Gaza, ya kuma ya gargaɗi ga fararen hula, inda ya ce makoma mai kyau na jiransu, amma idan ba a saki waɗanda aka yi garkuwa da su ba, a ce wasa za su fuskanci mutuwa. Ba dai wannan ne karon farko da Trump ke barazana ga Hamas ba. A watan Disamba ya ce za ta ɗanɗana kuɗarta idan har ba ta saki waɗanda ta kama ba bayan rantsar da shi. Kayan abinci dai sun ƙara tsada bayan da Isra'ila ta dakatar da shigar da kayan agaji. A gaida Auwal Ahmad Janyau da wannan rahoton. Idan muka je kuma Najeriya, bayanai na nuna cewa masu hada-hadar kudaden kasashen waje musamman masu saye suna ajiyewa domin samun riba sun shiga wani hali na fargaba sakamakon yadda naira ke ci gaba da ƙara yin daraja kan dalar Amurka. Darajar naira ta karu da kashi 8.5 cikin 100 a watan Fabrairu, abin da ya sa masu sharhi kai hasashen masu irin wannan ajiya sun tafka asarar biliyoyin kuɗaɗe. Abda Halilu ya tuntuɓi Alhaji Salisu Umar Garu, wanda shine shugaban kungiyar 'yan canji da ke unguwar Zonfo a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, domin jin yadda tashin darajar naira ya shafe su. Darajar naira tana haɓaka yanzu sosai saboda abin da yake faruwa ni a nawa tunanin akwai abubuwa da yawa kasan da yake sa dala ta tashi ko yake sa dala ta rage. Misali muna da refinery yanzu a nan ƙasa wadda suke tace mai, wanda da to independent su marketers sukan je waje ne to mai su sayo fetur. So amma yanzu kuma ya zama tunda akwai refinery ta Dangote akwai kuma a nan Port Harcourt da ina tsaman hada wari ne wanda sun fara refinery. So wannan fara aiki da suka yi kaga zai rage cunkoso a kasuwa wajen sayan wannan kuɗi. Tunda kusan a da kaga su dukansu nan kasuwa suke zuwa wajen mu su sai kayan nan. So kaga kuma tunda akwai abin da suka samu ya dan ragu, dole za a samu saukin abubuwa wadda zai saukin farashi. Sana'a ku ce ta musaya kuɗi, kamar wani fargaba gare ku game da in naira ta ci gaba da samun daraja wajen ku irin asarar za ku sauka kamar kayan da kuka saya a baya? Ai lalle ka san ita kasuwa ba yadda mutane suke tsammanin ta ba haka take ba. Shi wanda yake kasuwa wato baya tunanin ajiye kaya dan gobe ya samu wani abu. Ko da yake a nawa ya saye shi yau kuma nawa zai sayar da shi yau. Idan har ya saba wannan ranar da ya saye shi, so zuwa washe gari zai iya samun a kansa asara ko kuma riba. So yawancin mutanen mu ba sa yadda cewa wai za su iya jira don tunanin gobe wani abu zai iya faruwa. Idan ka duba tsarin kasuwar mu wani lokaci yakan samu ka zo ka samu farahin mu ya fi na gwamnati ma kyau, wato ya yi ƙasa da na gwamnati. Ko lokacin da suke ba mu dala yakan samu wani lokaci da yake faruwa ya zama in za mu karɓi dala a wurin gwamnati mu sayar, to lalle sai mun yi cikon kuɗi wakila 100,000 ko 50,000. A lokacin ana ba mu dala 20,000 ko 50,000 a lokacin. Mu wajen mu musamman mu da muke traders sun ka kalli tsarin mu kusan mu duka dai muna aiki da ABCOM, muna aiki da wannan license da gwamnati ke bayarwa, amma ba shine abin dogaran mu ba. Amma kamar zuwa yanzu akwai wani fargaba da kuke da shi idan naira ta ci gaba da yin ƙasa game ga irin abin da za ku samu? Ba mu da wani fargaba. Idan dala ta yi ƙasa naira ta yi sama, mu shi ne muke samun riba. Idan ka duba lokacin da ya wuce miliyan 15,550 ko 570 muke sayar da dala 100,000. A yanzu dala 100,000 naira miliyan 160 da wani abu. So kaga idan zaka sa naira miliyan 160 da wani, can kuma naira miliyan 10 zaka sai dala 100,000, nawa zaka saya akan wannan. So kaga idan sile 5 zaka samu na dala 10,000 a wancan lokacin, ka sai da dala 100,000 zaka samu naira 100,000 ko fiye da haka. So idan dala ta tashi naira ta yi ƙasa, mu kusan asara muke, ba ma samun wata riba a ciki. So ba ma son a ce dala tana appreciate, samun daraja wurin dala a wurin mu
mu muke kwana a cikin asara muke. Wallahi mu murna muke idan ta faɗi ƙasa, koyaushe dala ta faɗi naira ta yi daraja mu alheri ne a wajen. Kuma duk abin da zaka saya ko kai da zaka sayi wasu abubuwa idan ta yi ƙasa ɗin kai ma zaka fi jin daɗi. Dan abin da zaka sayi mota zaka saya miliyan 3 a wani lokacin yanzu miliyan 15 zaka sayi ta. So kaga ba riba bace ga kowa. Alhaji Salisu Umar Gari kenan shugaban kungiyar 'yan canji da ke unguwar Zanfo a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Tutun da mun yi batun kuɗi a nan kuma masana ne suka so tsokaci kan yunkurin kungiyar raya tattalin arzikin kasashe yammacin Afirka wato ECOWAS na kaddamar da kuɗin bai ɗaya da za a rika kiran shi da suna ECO nan da shekara ta 2027. Wannan mataki na da nufin maye gurbin kuɗaɗen mambobin kungiyar da kuma inganta haɗakar tattalin arziki da daidaita harkokin kuɗi a yammacin Afirka. Alhaji Shu'aibu Idris kwararre ne kan harkokin tattalin arziki a Najeriya ga kuma ra'ayinsa a kan wannan yunkuri a tattaunawarsu da Umar Shehu Leman. Akwai lardi a duniya da suka taba irin wannan kuduri ko kuma ma har a ce sun aiwatar da shi, wato na samun kuɗi na bai ɗaya. Mafi sauƙin misali shine tarayyar Turai wanda ake kiranta European Union, wanda ta kunshi kasashe kaman 18 ko 20 yanzu wanda suke da kuɗi na bai ɗaya wanda ake kiran shi euro. To ko menene alfanu ko akasin haka na wannan kuɗin eco a tsakankanin mambobin kasashen na ECOWAS? Alfanun yana da yawa. Ka yi tunani a ce za ka ɗauki kuɗin aljihunka ka shiga garin Cotonou, ko ka shiga garin Lome, ko ka je Maradi, ko ka je Abidjan kawai da kuɗin aljihunka ba sai kai wahalan canje-canje ba. Kai sayayyanka ka ɗauko kayanka. Ka san su ƙasashen da ke cikin wannan ƙungiyan suna da yarjejeniyan 'yan ƙasan za su shiga su fita ba tare da an tsangwame su ba, ma'ala ba sai ka nemi izinin shiga ƙasar Ghana ba ko waccan ƙasa ko wannan ƙasa. To in aka ce an samu kuɗi na bai ɗaya, wahalan da akan sha wajen neman canji sai ka canza kuɗinka zuwa euro ko ka canza shi zuwa dala, ka fita da shi sannan ka je ka canza kuɗin zuwa sefa. In za ka je Ghana ne ka canza kuɗin zuwa CD, kaga duk wannan za a kawo. Ko akwai wasu sharuɗa ko ƙa'idoji kafin fara amfani da wannan tsari, ko kawai duk ƙasar da ta kasance memba za ta shiga duba da yanayin tattalin arzikin ƙasashen nahiyar? Wa'innan ƙa'idojin na farko wajen guda 3 ne. Ɗaya daga cikinsu shine ko da wani lokaci kowace ƙasa za ta so ta shiga cikin wannan kuɗi na bai ɗaya, ba a son wato giɓi a kasafin kuɗinta ya wuce kashi 3%, kuma kasafin kuɗin ba ta da kuɗaɗen shigan da za ta samu ta aiwatar da wannan kasafin kuɗin, to kada ta yadda ta ciwo bashi da zai wuce kashi 3% na ƙarfin tattalin arzikin wannan ƙasan a shekarar da ta gabata. Akwai maganan hauhawan farashin kayayyaki kada ya wuce kashi 10%. A tsarin ba a son babban bankin ƙasan ya rinka ba ƙasar bashi da ya wuce kashi 10% na kuɗin harajin shiga da gwamnatin ta samu a shekarar da ta gabata. Ana ƙoƙari ne a hana gwamnati aiwatar da wasu matakai da zai iya kawo hauhawan farashi ko kuma dai matsalan tattalin arziki. To in ka dubi yanayin tattalin arzikin ƙasashen nan guda 15 ƙungiya ta ECOWAS, kusan za ka iya cewa shekaru 10 da suka shige ƙasashe 4 ne ko 5 suka iya cika wasu daga cikin ƙa'idojin nan. To a yanzu maganan da ake, ba na tsammanin akwai wata ƙasa ma da za ta iya bugun ƙirjinta ce za ta iya cika wa'innan ƙa'idoji, ko maganan hauhawan farashin kayayyaki, ko maganan bashi da ake ci daga babban bankin wannan ƙasa ko zuwa na wa'innan ƙasan zuwa taimaka ma ƙasar. Ashe kaga aiwatar da wannan kuɗin kaman a yanzu dai zai ɗan yi wahala, sai dai an koma an sake wasu tsare-tsare an ɗaga ƙafa a cikin wa'innan ƙa'idojin da ya kamata kowace ƙasa ta cika kafin a yadda ta shiga cikin wannan kuɗi, kaga akwai matsala kenan. Alhaji Shu'aibu Idris kwararre kan harkokin tattalin arziki a Najeriya. To da haka agogonmu ke cewa karfe 8 saura kusan kwata a Najeriya da Nijar, 7 saura kusan kwata agogon GMT. Umai Masani Abdulmomin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin zamu je Ghana, akwai kuma labarin wasanni.
To idan muka sake komawa Najeriya, gamayyar kungiyoyi masu bukata ta musamman reshen arewacin kasar wato Society for People with Disabilities Forum na ci gaba da kokawa kan abin da suka kira jan kafar da hukumomin jihar Kano suke yi wajen aiwatar da dokar kafa hukumar da za ta kula da haƙoƙinsu. Tun a shekara ta 2022 ne Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da dokar, inda kuma gwamnan jihar na wancan lokacin Abdullahi Umar Ganduje ya sanya wa dokar hannu. To sai dai har yanzu ba ta fara aiki ba. Daga Kano ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Zahra Dillawan. Mambobin ƙungiyar sun yi ƙorafin cewa shekaru fiye da 2 kenan da aka sanya hannu kan dokar samar da hukumar kula da masu larurar nakasa ko bukata ta musamman a jihar Kano. Shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar na Arewacin Najeriya Malam Yarima Suleiman Ibrahim ya ce har yanzu ba a kafa hukumar ba, lamarin da ya ce babbar barazana ce ga rayuwarsu. a hukumar masu bukata na musamman da tsohuwar gwamnati ta sa mai hannu ya kunshe abubuwa da dama, abin da ya shafi harkar iliminmu, abin da ya shafi harkar lafiyarmu, abin da ya shafi harkar tattalin arzikinmu, da kuma abin da ya shafi ma uwa uba shine 'yancin masu bukata na musamman. Domin idan ka duba cikin dokar ya ce duk wanda ya kira ka da wani sunan da bai kamata ba, misali a matsayinka na wanda baka gani ko da mutum ya ce maka makawo ko malam makawo, to wannan dokar ya ce cewa ka kai shi kotu matukar akwai shaidu da ya kamata a mai tara na 100,000 ko a mai ɗorin shekara 1 ko kuma a haɗa mai wannan hukuncin duka biyu. Kazalika dokar ta yi tsari na sauƙaƙa musu rayuwa wajen shige da fice a gine-gine a ma'aikatan gwamnati da kuma ba su wani kaso na musamman na guraben aiki. Duk wasu mukamai wanda gwamnati za ta raba ko ɗaukan aiki ya ce a ba da kashi 2 cikin 100. To amma abin da ya fi damin mu shine doka idan aka sa mutane, duk da cewa mu ba masana doka ba ne, amma lauyoyinmu sun duba wannan doka sun gano cewa dokar ba wadda yake da daman ya taɓa ta, tunda har wani tsohon gwamna ya sa mata hannu. To har sai dokan ya fara aiki na tsawon shekara 2 ko kuma shekara 5, sannan in akwai wata gyara, in akwai wani kuskure ma za a iya amendment din wannan dokar. To bayan haka mun rubuta mai girma gwamna wanda mun ga musu cewa muna buƙatar hukumar masu bukata na musamman ne domin matsalolin da masu bukata na musamman suke fama da shi. Amma abin takaici, abin damuwa, sai muka ji ita kwamishinar mata tana cewa ta rubuta ma mai girma gwamna cewa tana son a maida mu zama muna karkashin ma'aikatarta, ba ma a yi hukumar ba fa, ya zama dai an muna kamar director, kamar an jongona muna a jikinta. Na tuntuɓi ɓangaren gwamnatin jihar Kano don jin inda aka kwana game da zargin da masu bukata ta musamman ɗin ke yi na rashin samar musu da hukumar. Comrade Abdullahi Wayya shine kwamishinan yaɗa labarai na jihar. Aka yi duba na tsanaki, aka fahimci cewa akwai kurakurai a cikin yadda aka yi dokar, akwai wasu abubuwa da ya kamata a ce an yi da ba a yi ba, wanda wannan ya bayar da dama aka mai da dokar ga majalisa domin gyara. Kuma duk maganar da ake yi a yanzu dokar tana gaban majalisa domin yin wannan gyare-gyaren. Kuma Honorable Commissioner ta Women Affairs dan ta yi darakta na Disable ba wani laifi ba ne. To amma wannan tsarin da ake yin na maganar doka abu ne wanda yake shi tabbatacce, wanda in aka gama duk abin da za sai dai kawai ka ɗauko wancan tsarin na department ɗin da yake a ma'aikatar mata ka saka shi a cikin wannan hukumar tsindum gabaki ɗaya akan structure ɗin, shikenan structure ta miƙe kawai. Kuma wannan ba yana nufin cewa wancan dokar ba za a yi ba, doka tana nan za a yi. To sai dai wata majiya ta shaida min cewa wannan doka fa ba ta gaban majalisar. Kuma ko da na koma ga kwamishinan yaɗa labarai Abdullahi Wayya ya ce lalle dokar tana can, har ma an kammala wani bangare a aikin da aka kai. Waɗanda aka yi dokar domin su sun haɗa da masu larurar rashin gani, da rashin kafa ko hannu, da larurar ji, da ta fata ko zabiya, da larurar rashin yatsa wato kuturta, da masu cutar laka da kuma galhanga. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya. Ra'ayi riga kowa da irin tasa. A madadin filinmu na ra'ayi riga a wannan mako, mun da tattaunawa ta musamman kan hasashen saukar ruwan sama cikin damunar bana a Najeriya. Ba karamin kalubale za a samu ba a shekara damina ta bana. Akwai wata masifa wadda take faruwa duk shekara da ake ce ma yankewar ruwa. An zo an fara ruwan nan sai ka ga cewa cikin watan 5 ko watan 6 zuwa 7 sun zo sun nuna ce zai yi tsanani a arewacin Najeriya.
addu'anmu shine Allah mai iko ya kawo sauƙin abun, amma jihohi waɗanda suke ba da abinci kashi 75 na tabbatar maka yawanci su ne abun ya shafa. Shekaran da ya wuce haka aka gaya mana zai faru kuma ta faru. Masu noman shinkafa ma wasu ma har